Duba da yanayin yadda sautin yake, gaskiya ba mu san a inda suke ba a yanzu a magana gaskiya. Na'urar fitri ta gano sautin. Sabili da haka ne mahoga sun sa waɗannan abubuwa a cikin ruwa. Amma kyakkyawan labarin kuwa shine muna bincika yankin da aka gano sautin. Masu gadin gabar tekun Amerika tare da haɗin gwiwar jami'an Navy da kuma masu gadin gabar tekun suna analyzing ɗin ƙaran da aka gano jiya da kuma yau. Inda shi wannan ƙaramin submarine ya je shi a can North Atlantic Ocean kenan. Wanda ya ɗauke da mutane su 5. Inda suka ɗauka wani babban ganganci da suka yi ga cikin wannan abu. Har su kunna nutso cikin teku sama da taku ko kuma ce kafa 12,000 kawai don su ga rubabban tsohon jirgin titanic. An rasa ɗuriyarsu ne a yadda suka kunna nutso na kimanin awa 2 a cikin tekun. Yanayin yamutsin karkashin tekun abun tsoro ne, wanda ake ganin ma wannan wato ɗan ƙaramin jirgi